أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على النبي الكريم. Godiya ta tabbata ga Allah madaukakin sarki, tsira da aminci su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Jama'a assalamu alaikum. Ranar Asabar 25 ga watan Fabrairu shekarar 2023, idan Allah ya kai mu za a gudanar da zaɓe na shugaban ƙasa da na majalisar dattijai da ta dokoki ta ƙasa baki ɗaya. Muna godiya ga Ubangiji subhanahu wa ta'ala da ya nuna mana wannan rana, domin akwai da yawa da suka koma ga Ubangiji, ma'ana ba sa raye. Don haka muna kira ga waɗanda shekarunsu suka kai da kowa ya yi ƙoƙarin zuwa kaɗa ƙuri'a bisa ƙa'ida kamar yadda doka ta tanada. Muna nasiha ga jama'a, musamman shugabannin siyasa da magoya bayansu, da a gabatar da al'amuran neman ƙuri'a cikin kwanciyar hankali da lumana, ba tare da tashin hankali ba. Mu sani tashin hankali da faɗa ba zai haifar mana da alhairi ba. Don haka ya zama wajibi a kiyaye da irin lafuza da za a dinga yi, da kuma gujewa amfani da kowane irin makami da shaye-shayen kayan maye da ka iya gusar da hankali. Jama'a, dukkaninmu 'yan uwan juna ne, kuma waɗanda muka ni'imta da addinin musulunci, wanda ya umarce mu da zaman lafiya, girmama juna da kyautata zumunci. Mu sani cewa Ubangiji baya sabon aiki, kuma wanda zai zama shugaba tabbatacce ne daga Ubangiji tuntuni, sai dai jiran lokaci. Mu yi ƙoƙarin kiyaye zaman lafiya a kowane hali, da fatan Allah ya ci gaba da kiyaye dukkan al'umma da jiharmu da ƙasa baki ɗaya. Muna kira ga jami'an tsaro da su ci gaba da saka ido da kuma kama duk wani wanda ya aikata laifi don hukunci. Haka kuma muna kira ga iyaye su tsawatar wa 'ya'ya don gujewa tashin hankali. Muna kira ga limamanmu da malumanmu da su ci gaba da huɗuba ga al'umma kan muhimmancin zaman lafiya. Muna umartar hakimanmu, dagatai, masu unguwanni da dukkan shugabannin al'umma da a ci gaba da saka ido da tsawatarwa don kaucewa dukkan abin da zai tayar da hankalin al'umma baki ɗaya. Allah ya ci gaba da kare mutuncinmu da addininmu. Allah ya sa a yi zaɓe lafiya, a gama lafiya. Allah ya zaɓar mana shugabanni da za su zama alhairi a gare mu da ƙasarmu baki ɗaya. Allah ya dawwamar mana da zaman lafiya. Amin.